sauraro assalamu alaikum barkamu da wannan lokaci ga takaitattun labarai daga nan Premier Radio sunana Ibrahim Hassan Hausawa Babban bankin ƙasa CBN ya ce zai kawar da tsofaffin takardun kuɗin naira a hankali tare da maye gurbin su da sababbi Magaddashin gwamnatin CBN shine ya bayyana hakan a talatar wato a jiya talata kenan bayan taron kwamitin kula da harkokin kuɗi na banki a Abuja ya kuma ƙara da cewa idan aka buga kuɗi kuma aka fitar da su ana sa ran za a yi amfani da su har zuwa lokacin da za su tsufa kuma har lokacin da babban banki zai janye siya maye gurbin sa da sababbi a watan Oktoba da ya gabata dakataccen gwamnatin CBN Godwin Emefiele ya bullo da shirin sake fasalin manyan takardun kuɗi na naira 200 da 500 da kuma naira 1000 anan kuwa kungiyar lauyoyi ta ƙasa ce ta yi Allah wadai da fadan da aka yi tsakanin jami'an tsaron farin kaya na DSS da kuma jami'an hukumar gidan gyaran hali kenan ta ƙasa kan tsare dakataccen gwamnatin bankin CBN Godwin Emefiele hukumar DSS dai ta gurfanar da Emefiele a gaban babbar kotun tarayya da ke Lagos kan mallakar makamai da alburusai ba bisa ka'ida ba sai dai kotun ta bayar da bailin Emefiele akan kuɗi naira miliyan 20 jami'an tsaron farin kaya sun tafi da Emefiele bayan sun yi artabu da jami'an hukumar kula da wato gidajen gyaran hali ta ƙasa sai dai wata sanarwa da kungiyar lauyoyi ta fitar a Laraban nan ta bakin sakataren yada labaran kungiyar wato a kore de lawal kungiyar ta bayyana ayyukan hukumomin a matsayin abun kunya inda kungiyar ta ce shugaban kungiyar lauyoyin Yakubu mai kyau ya yi kira ga hukumomin biyu da su dauki matakin ladabtarwa akan ma'aikatan nasu fitaccen marubucin nan farfesa Olusegun ka ya buƙaci mawaki David Adeleke wanda aka fi sani da Davido da yayi watsi da kiraye-kirayen musulmai na neman afuwar su kan wakar batancin addinin su da ya dora a shafin sa Professor Olusegun ya ce babu dalilin da Davido zai nemi afuwar musulmi alhali tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufai ya furta kalaman cin zarafi ga addinin Kirista amma Kiristoci ba su taba neman ya ba su hakuri ba a cewar sa haka kuma Kiristoci ba su nemi kowa ya ba su hakuri ba akan Debora Yakubu da kuma su dalibai da su wato suka kashe saboda batanci da ta yi wa musulunci a jihar Sokoto tuni dai Davido ya goge wakar da ya fara dorawa ta ranar Juma'a Fadar gwamnatin jamhuriyar Nijar ta fitar da sanarwa dangane da halin da ake ciki na fargabar yiwuwar shirin juyin mulki inda ta tabbatar da cewa lallai an samu wasu sojoji da ke tsaron fadar shugaban ƙasa da suka dauki matakin da ya saba wa doka sanarwar ta ce gungun sojojin da suka yi wannan yunkuri ya gaza samun goyon bayan sauran takwarorin su wadanda ke tsaron fadar shugaban ƙasa ta Nijar kuma halin da ake ciki shugaban Nijar din Muhammad Bazoum da iyalansa na cikin koshin lafiya rundunar sojin Nijar ta kara da cewar a shirye take ta dauki matakin murƙushe dukkanin waɗanda suke da hannu a yunkurin sabawa dokar da aka yi a baya bayan nan mun dubba su gaggauta tuba ba da safiyar yau ne dai aka waye gari da matakin da jami'an tsaro suka dauka na datse hanyar da ke kaiwa fadar shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad a cikin wani yanayi da ake fargaba mai yiwuwa na barazanar juyin mulki ne To baki da ƙarshen takaitattun labaran kenan Hafsat Iliyasu Dambo ita